Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwan sa na farko, idan na mana subscribe sannan idan na mana karar wasnarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da za mu dora. Kamar da kuke gani, yau 24 ga wata DOC sun fara tura mutane airdrop ɗinsu zuwa cikin wato exchange da suka tura, musamman ma abin da ya shafi Bitgate. So duk wanda ya san ya tura DOC ɗinsa zuwa Bitgate exchange, so ga yadda za ka yi ka gani idan sun tura maka naka a yau 24 ga wata. Kai tsaye za mu shiga cikin exchange ɗin mu nuna muku yadda idan ka tura naka zuwa cikin wannan exchanger mai suna Bitgate, to ga yadda za ka yi ka ga naka ya sauka a cikin ita wannan exchange. Za mu danna akan exchange mai suna Bitgate kamar yadda kuke gani. So idan ka danna, kamar yadda kowa ya sani, za ta buɗe ma kamar haka, za ta kawo ka nan. So idan ta kawo ka nan, daga gefe akwai inda aka saka asset, sai ka danna daga can ƙarshe kenan. So idan ka danna za ta kawo ka nan. So idan ta kawo ka nan, gurin abin da za ka yi shi ne, daga sama akwai abubuwan da aka rubuta ga su nan: overview, spot, feature and margin da sauransu. So sai ka shiga spot na biyu kenan. So kun ga kuna shiga, gashi nan ya zo a farko, wannan na farkon. Gashi nan kun ga, gashi nan DOCs, gashi nan ga adadin da suka tura, sannan kuma ga logon sa, ma'ana icon ɗinsa kenan, daga gefe ga kuma adadin da suka tura maka. Gashi nan kowa zai gani. Idan ka shigo Bitgate exchange baka gani ba, to akwai hanyar da za ka yi. Sai ka danna akan alamar sachin ɗin nan, sai ka rubuta DOCs, misali kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ka sa DOCs. So kun ga zai fito a farko. To ina fata an fahimta. To wannan hanyar za ka bi idan ka yi amfani da Bitgate exchange wajen tura DOCs airdrop ɗinka. To ga hanyar da za ka bi ka ga shi wannan DOCs airdrop ɗin naka sun saka maka a yau 24 ga wannan watan suka fara sakawa mutane nasu. Yanzu za mu jira sauran exchange kamar su Binance da kuma Bybit da Get.io da sauransu. To wannan dai su ne suka fara sakawa mutane DOCs airdrop ɗinsu a cikin wato ainihin exchange su mai suna Bitgate. Kar a manta da subscribing da liking da sharing. Mun gode.